Jama'a assalamu alaikum, barka da shigowa cikin wannan YouTube channel namu. Sunana Dr. Zaki, CEO Dr. Zaki Global Ventures. Idan dai baka taɓa shigowa cikin wannan YouTube channel ɗin namu baka danna mana subscribe domin kana samun latest update. Wannan su ne update da Roqqu suka yi. Yanzu hakan na Roqqu ana iya yin depositing ɗin kuɗi, kana ana iya yin withdraw. So amma kuma akwai wasu tsarika da suke bi wajen yin wannan haka ɗin. So wannan bidiyo za mu yi magana ne akan yadda za ka saka kuɗi a Roqqu ta hanyar P2P, ma'ana fair to fair transaction. So yanzu alal misali nan gurin zan gwada saka 5,900 dala 12 kenan. Let's say alal misali sai na yi proceed. So za ka zaɓi fair to fair transaction tunda dai shi wancan an riga da an yi disabling. So yanzu a ciki zan ɗauki wani yanayi bank ɗin da zan yi amfani da shi. So yanzu na ɗauki ɗaya daga cikin bankuna na. So yanzu ga nan transaction ɗin a waye zan yi wa deposit with Oladilade, sunan shi kenan. So yanzu hakan nan idan dai na taɓa, so can jimawa bayan na bar shi for some while zai nuno min a nan gurin, zai nuna min account number shi wannan wanda zan yi mar deposit ɗin. So gashi nan ma ya nuna min kai tsaye. So ga na account number nashi 3157094102. So yanzu idan dai ina so na je ni na yi mar wannan transaction ɗin, so zan tafi cikin bank account ɗina. Let's say alal misali yanzu na shigo cikin bank account ɗina zan yi mar wannan transfer. Alal misali na zo ni, so zan tafa wannan bank account ɗin nashi 3157. Are you with me? 094102. So Israel Olalade Adeyinke. So zan samar 5,900 dot. Menene narration? Narration ɗinnan dole ka lura da shi, za su baka wasu nambobi ne wanda za ka sa 54 54 13 45. So 54 54 13 45 sai menene 54 54 13 45 sai 1. So yanzu na rubuta menene sender name ɗin, sai na kalla Musa Ibrahim Suleiman. So that's my name, Musa Ibrahim Suleiman. Then the phone number of mine, I think I'll write it. So yanzu zan yi okay. So idan dai na tashi zan saka, so yanzu zan ce okay. So transaction zai yi yanzu hakan nan transaction ya riga da ya yiwu. So yanzu hakan nan zan yi screenshot for reference purpose, irin ma a ce an ɗan samu matsala, Roqqu sun ba matsala wajen yin transaction. So a nan gurin yanda suka ce zai ɗauki 5 minutes ne. So zan zo ni zan taɓa mark aspect ɗin nan. Mark aspect idan dai na yi continue to wallet, so zai zamanto yanzu sun san cewa na riga da na yi wannan transaction ɗin. So yanzu za su yi iyayen su kalli sun duba min cewa transaction ɗina ya yiwu. So nan gurin dai kuna ganin balance naira 3 ne kacal. So bari ba ku kalli for some while, za ku kalli kuɗi. So da yake zai ɗan ɗauki time 5 minutes haka nan. So kafin nan so nake na nuna muku wani kaɗan daga cikin abubuwan da Roqqu suka zo da shi. Yanzu nan gurin idan dai kun yi magana da mutum za ka saka mar kuɗi. So bayan ka cire kuɗinka ya koma can gurin za ka zo za ka saka amount ɗin da za ka tura mar, ko ka saka number wayan shi da yake Roqqu, ko ka saka email ɗinsa. Kana yi so zai ce maka verify, kana yin verifying zai tafi. So ga nan wajen withdraw kuma, shi kuma wannan withdraw ɗin suna yin shi ne daga karfe 8 zuwa karfe 12, shi ma yana yiwuwa. Sannan kaman wajen airtime shi ma sun mai da shi direct. So yanzu haka nan dai sun ce down, to don haka mutum ba zai yi ba. Airtime and pay bills ga su nan sun yi wannan ɗinsa, sun dakatar da shi. Ga nan har swapping sun fito da tsarin yin swapping. Da a cikin Roqqu sai dai ka sai da coins sai ka ƙara siyan wani, amma yanzu za ka iya yin swapping ɗinsu. So za ka zaɓi coins ɗin da kake so ka mai da shi wani wanda kake so. So duk za ka iya yin swapping ɗin nan. Accept, za ka saka adadin da kake so na wannan
kana kai swapping ɗinsa to kai tsaye wani zai koma ma ka samu wani. So hakan nan ake yin swapping ɗin coin. So yanzu hakan nan idan dai har wancan abun ya gama yin processing zai shiga. Sannan ga nan price alert. Shi kuma price alert za ka yi creating ɗin alert ne, sai ka ce ai yanzu kai kana so idan bitcoin ya zo shi kaza Roqqu sai maka alerting. So yanzu ka zaɓi cewa alert ɗin nan a message za ka karɓa ko kuma dai a email ne ko kuma a wani abu. Ga nan alert ɗin always ko kuma on sau ɗaya ne ko kuma sau biyu. When trader price above below ko kuma a ce price below ma let's say. In kuma price above ne sai ka sa. So yanzu sai ka saka price ɗin da kake so ya kasance. Yanzu alal misali a ce ba wannan ba, a ce ina son na ji farashin trons ne, sai na ce a duk lokacin da trons ya kai naira 35 so su yi min alert. So za su iya min alert ta message ma. Gashi nan sai na ce create an alert. So ina yin wannan create an alert ɗin duk lokacin da aka ce trons ya kai naira 35 so kawai zai yi min alerting. Idan kuma ina so na goge wannan alert ɗin kawai zan ce delete ne. So alert close successfully. So hakan nan dai ake yin creating ɗin alert ɗin nan. Bayan nan akwai features da yawa waɗanda kullum suna yin upgrade. Kamar yadda withdrawal ya kasance peer to peer, haka nan depositing ya kasance peer to peer. So yanzu wannan depositing ɗin da nayi da yake daga lokacin da muka ji cewa closing na CBN mun sassanƙabe kuɗi daga cikin Roqqu, kuma ba ma goyon bayan duk wanda zai siya coins ya bar shi a cikin Roqqu. In dai har za ka siya so ka yi yunƙuri ka cire shi ko kuma za ka yi wani business ne da shi, to shi ne ake wannan ɗinsa. Saboda shi ai wallet ne, ma'ana exchange kuma nake so na ce. So yanzu kamar yadda nake nuna muku, ga nan sun nuna min cewa na yi depositing a Roqqu na. Gashi nan 5,900 ya shiga Roqqu na. Bari ba na koma cikin Roqqu. Ka gani kai tsaye ya shiga. So kawai wasu ɗan lokuta za ka bashi kamar yadda da kana yin depositing cikin ƙanƙanin lokaci zai shiga. So akwai bambanci da yanzu, domin yanzu zai ɗauki time. So don haka kawai mutane sai su ɗan jira. So yanzu zan yi wani trending ne, to don haka yanzu zan siya VNV na Binance kenan. Purchase successfully. So yanzu za su yi min adding ɗin Binance ina kai tsaye. To yanzu zan yi wani ɗaya bidiyo wanda idan dai ka bibi cikin channel ɗin nan za ka same shi. Akwai wani amfani da za a yi da shi wannan Binance da kake gani. Za a yi claiming wani coins. So in dai har kana da sha'awa ka bibiye mu ta cikin wannan shafi, insha Allahu kai ma za ka ci moriyar wannan. Na gode.